A bidiyo da ya gabata mun nuna yadda za a sa character da symbol a Coreldraw. Sannan mun yi bayani akan za mu nuna yadda za a yi designing Arewa logo ta hanyar amfani da symbol. Ya kasance a nan wurin yana buɗe. Sai idan muka kulle a nan wurin za ku gani. So za mu zo mu ƙara buɗe shi. Za ka zo ka sai ka shiga wannan font type ɗin sai ka maida shi. Sai za mu amfani da wingdings. Bayan da muka yi clicking akan shi sai mu zo mu duba a kalan wannan shape ɗin. So za mu zo mu scrolling a ƙasa. A yanzu ga nan wurin za mu yi drag and drop ne nashi kamar haka. So bayan da muka yi dropping ɗin shi kamar haka sai mu zo mu ɗauki rectangle a nan wurin mu zo mu yi designing. Bayan da muka yi designing ɗin wannan rectangle ɗin a nan wurin sai mu zo mu ƙara mai outline ya kai 2. Sannan shi ma wannan za mu ƙara mai outline ya kai 2. Ya yi yawa. Za mu zo mu yi amfani da shape tool mu zo mu maida ƙarshen shi ya kasance curve. Sai mu zo mu yi duplicating ɗin shi kamar haka. Yanzu mun yi duplicating ɗin shi sai mu zo mu yi clicking akan wannan mu dawo da shi tsakiya. Shi ma wannan za mu zo mu yi clicking akan shi mu dawo da shi tsakiya. Za ka danna P daga keyboard naka. Sai ka danna wannan za mu sa mai 45. Sai mu zo mu yi clicking akan wannan. Za ka yi danna P ka yi centralizing ɗin shi. Sai ka zo ka danna minus 45. Idan za mu sa mai color sai mu zo mu yi clicking akan smart fill tool kamar haka. Mu sa mai color. Bayan da muka yi clicking akan smart fill tool yanzu za mu iya sa mai color a nan wurin kamar haka. Wannan kenan yanzu mun yi designing wannan logo ɗin. Za mu zo mu kawo shi nan sama mu aje. Sannan za mu zo mu nuna kuma yadda za mu iya designing wannan logo ɗin ba tare da amfani da special character ba. Da farko sai ka zo ka kai clicking rectangle. Bayan da ka yi clicking rectangle sai ka zo ka sa horizontal ya kasance ka maida shi 2. Sannan sai vertical shi ma ya kasance 2. Unit ɗin yana a inches ne kamar yadda za mu gani a nan wurin. To sai mu zo bayan da muka yi clicking akan wannan shi ma sai mu zo mu yi duplicating ɗin shi kamar haka. Za mu zo mu maida wannan mu sa shi 0.5. Sai wannan shi ma za mu zo mu maida shi, za mu bar shi a 2 ɗin shi. Za ka zo a group ɗin interactive blend tool sai kai clicking akan interactive distortion tool. Bayan da kai clicking akan shi sai ya kasance yana a nan wurin push and pull distortion. Idan ya kasance yana a wani wuri ne kamar haka za ka zo ka dawo da shi. Sannan sai ka zo kai clicking ka ja kamar haka. Bayan da ka ja shi zai kasance ya baka wani shape kamar haka. Za mu gani. So a nan wurin sai ka zo ka maida shi 50. Bayan da ka maida shi 50 sai za ku ga cewa yanzu ya yi tsawo kamar haka. Sai a nan wurin ka zo kai clicking akan center distortion. Bayan da muka yi clicking akan center distortion ya dawo a center. Za ku ga cewa yanzu dukansu girman su ɗaya. Za ka clicking pick tool a nan. Bayan da muka yi clicking pick tool za mu ƙara mai girma ya kasance ya zo ya kai 2. Sai mu zo angular rotation sai mu maida shi 45 a nan wurin. Bayan da muka maida shi 45 sai wannan shi ma za mu zo mu ƙara mai outline ya kai 2 kamar yadda muka ma wannan. Sai mu zo mu yi clicking akan shape tool. Bayan da muka yi clicking akan shape tool a nan kamar haka. Wannan bai yi ba.
sai mu zo mu designing wannan, za mu sa shi a 0.4 a nan wurin, sannan sai tsawon shi za mu kai shi mu sa shi 2. Bayan da muka sa 2 ɗin sai mu clicking akan shape tool. A yanzu mun yi shaping ɗin shi, sai mu zo mu kawo shi a nan. Bayan da muka kawo shi nan sai mu zo mu jawo shi ya miƙe tsaye kamar haka. So wannan shine, sai mu zo mu sa mai outline ya kai shi 2 kamar haka, sannan sai mu duplicating ɗin shi. Bayan ka yi duplicating ɗin shi sai mu zo mu shiga angular rotation mu sa 45 a nan. Bayan da muka sa shi 45 sai mu maida shi center, mu danna P ya dawo a center. Shi ma logon zai dawo center a nan wurin, wannan shi ma ya dawo center. Wannan da ya dawo center a nan wurin sai mu zo a nan wurin angular rotation mu sa mai -45 sai mu danna enter a nan. So wannan shine yanzu mun haɗa wannan logo da muke gani. Idan za mu ƙara mai outline ne zai kasance ya yi yawa, amma kuma zai iya yi kyau. Yanzu mun ƙara outline ɗin ya kai 4, sannan za mu iya mu sa mai color a nan kamar haka. Idan muka yi grouping ɗin shi sai let's say mu yi duplicating ɗin shi kamar haka. Wannan za mu sa mai color ya kasance green, sai wannan mu bar shi a baƙin shi. Sai mu ɗauki smart fill tool sai mu clicking a nan wurin kamar haka yadda za mu gani, sai mu zo mu sa mai kala daki-daki. A nan muka ɗauki wannan muka sa, sai mu ɗauko wannan mu sa, sannan mu ɗauko. Wannan shine a takaice a game da yadda za ka yi designing Arewa logo a Coreldraw. Bayan ka gama designing za ka iya buƙatar ya kasance kana so ka fitar da shi a matsayin hoto. A bidiyo na gaba za mu yi bayanin yadda za ka aikata hakan.